bari mu samu wannan dakan nan kullu ya abu Kan ba rubuta mu shadow din ka. don ka zo in ce kawai normal iya dai abin da zaki dan yi anan ki dan nemi irin kawai za mu dan samu wani abu ne kawai muna son ka fito ne mu samu wani abu Idan me kika ce in ya zo me zaki ce? an waki waki Kawai in ya zo kina wake wake kawai karshen sa zaki da kallo ki kalle shi har yanin position din. Yau har yanin position. mutumina mai kyamara ma kalli ka kaga yadda ka gana wuce kan kalli ka ina kallon wannan title din naki shi zaki amfani shi muke aiki ba kalli ka mutumina ina ganin ka haidar ina jin ka lokacin da na zo na wuce ko ka gane me kace daga ya shi kalli ki cikin ka ko da haka na fito daga ina kan wanke hannu ne ina wanke fuska Ina kallon shi yadda kike sound kin sa yana tafiya action ai ya rage sound kin sa yana tafiya action ai ya rage kan ba rubuta mu shadow din ka. don ka zo in ce kawai normal iya dai abin da zaki dan yi anan ki dan nemi irin kawai za mu dan samu wani abu ne kawai muna son ka fito ne mu samu wani abu Idan me kika ce in ya zo me zaki ce? an waki waki Kawai in ya zo kina wake wake kawai karshen sa zaki da kallo ki kalle shi har yanin position din. Yau har yanin position. mutumina mai kyamara ma kalli ka kaga yadda ka gana wuce kan kalli ka ina kallon wannan title din naki shi zaki amfani shi muke aiki ba kalli ka mutumina ina ganin ka haidar ina jin ka lokacin da na zo na wuce ko ka gane me kace daga ya shi kalli ki cikin ka ko da haka na fito daga ina kan wanke hannu ne ina wanke fuska Ina kallon shi yadda kike bari mu samu wannan dakan nan kullu ya abu